huta, alfarmarsa ya sani banda kasala. Sabon gwamna muke bida a Kanawa, Abba Kabir Yusuf muna bayanka, da Rabi'u Musa Kwankwaso mai Allah. Abdul Jaji suna da bara-barabe, sannan a Kano ni nake da katin zaɓe. Birgetinan ce diya da ke yin zaɓe, Nasarawa lokal gammen masha Allah. Sabon gwamna muke bida a Kanawa, Abba Kabir Yusuf muna bayanka, da Rabi'u Musa Kwankwaso mai Allah. Ni barista shi yasa da yi waƙar, ya ce in tuna muku 'yan Kano sai ku ankar. Ranar zaɓe ku furfuto miyakar, NNPP mu dangwala mata walla. Sabon gwamna muke bida a Kanawa, Abba Kabir Yusuf muna bayanka, da Rabi'u Musa Kwankwaso mai Allah. Ibrahim barista mu muna bayanka, gwagwarwa matasan su duk suna bayanka. Can sama sai kwankwaso kasan sai abba, Musa zami ranar zaɓe ba wahala. Sabon gwamna muke bida a Kanawa, Abba Kabir Yusuf muna bayanka, da Rabi'u Musa Kwankwaso mai Allah. Ranar zaɓe ku furfuto kar mu zauna, in cancanta ce ku zo na auna. In sama ne kwankwaso ku karbi batuna, nan kasa sai abba na sani bai da illa. Sabon gwamna muke bida a Kanawa, Abba Kabir Yusuf muna bayanka, da Rabi'u Musa Kwankwaso mai Allah. Ni dama na sani yanta sai mahauta, sara gadari ne kan tuma girbi ne ta. Abba Kabir Yusuf kadai cancanta, mu shi zami a jam'iyyar mai daɗi. Sabon gwamna muke bida a Kanawa, Abba Kabir Yusuf muna bayanka, da Rabi'u Musa Kwankwaso mai Allah. Sabon gwamna sabon jam'iyya ita ce, NNPP a duk jam'iyyar ke ce. Ba mu da haufi a kan kidan mun tace, sai kun yi mulki a ƙasar mu insha Allah. Sabon gwamna muke bida a Kanawa, Abba Kabir Yusuf muna bayanka, da Rabi'u Musa Kwankwaso mai Allah. Rabi'u Musa Kwankwaso kaka janye, fito a buga don nasara ka janye. Duk 'yan ƙasar mu na ga sun tawaye, shugaba na ƙasar mu sai Kwankwaso mai Allah. Sabon gwamna muke bida a Kanawa, Abba Kabir Yusuf muna bayanka, da Rabi'u Musa Kwankwaso mai Allah. Na can o'o shi ya nuna iyawa, duk al'umma kan shi sun iya bawa. Yanzu ko gashi kamar shi dan akanawa, ana jifarsa ashe cikinsa da illa. Sabon gwamna muke bida a Kanawa, Abba Kabir Yusuf muna bayanka, da Rabi'u Musa Kwankwaso mai Allah. Mu dai canji muke bida a kasar mu, amma ba irin wacce za ta kai mu ta bar mu. Canji wancan mu sha wuya a kasar mu, mun gane ta marmari ba ta illa. Sabon gwamna muke bida a Kanawa, Abba Kabir Yusuf muna bayanka, da Rabi'u Musa Kwankwaso mai Allah. Wanda ku barta tun da ni na barta, tun da mutanen cikin takwai su karanta. NNPP ita ce cancanta, mai kayan daɗi ta Kwankwaso mai Allah. Sabon gwamna muke bida a Kanawa, Abba Kabir Yusuf muna bayanka, da Rabi'u Musa Kwankwaso mai Allah. Ta gayya ta gaba ku za a kira ka, kai ki gudu nesa gudu a dole a bika.
yaro ga wuta nan gabansa in zai taka ana ta yabanka a ƙasar mu masha Allah. Sabon gwamna muke bida a Kanawa, Abba Kabir Yusuf muna bayan ka, da Rabi'u Musa Kwankwaso mai Allah. Ku zo mi sama har ƙasa a NNPP mai kayan daɗi ta marmari ba haufi, ni da ce zanabi kwadon ba laifi, ga jagoran mu 'yan ƙasa don Allah. Sabon gwamna muke bida a Kanawa, Abba Kabir Yusuf muna bayan ka, da Rabi'u Musa Kwankwaso mai Allah. Ga mata wallan gwagwarwanan barista cikin tafiyar kwankwasi ya bai da mugunta, ya hana zuga ta ɓangaren sa ku ganta, zai kawo ta na san shi bai da kasala.